kokuma magana addini kayan abinci ne aka ba ɗan Najeriya da suke bukata wannan shine abin da zan ce akan maganar kayan abinci amma na san mutane na ta cewa mun kai kayan abinci ba mu je muka ba mutane mun ba gwamnati to wanda ai dole ne gwamnatin nan su suka san mutanen su mu namu mun soke Allah kuma ya san